Aiba, nang siyama ka na makachi ko bang siyama ka ba? Nang siyama ka kunu ko bang siyama ka ba? Kagane ko ni bawe banji da de bende ka siyami benefa mun ci kudin taki ko ba mu ci ba ka sani matumbrom dan kasa mu kan dadi ba wa sare shi ni na ce maka ina cin lede ba na cin kisa lede ka ce sai na ci ka ji dadi ko ba ka ji ba hau machine mu je kuma baka force naka ba ka ce ci na ci ni ban san kudin takin ko MPK ne ko RPK ne ko TTK bane wa da ni da na ci zo mu tafi amma ka san ni na gode maka ko domin ka siya mini muruci da namar ridi na tuna lokacin da baban mu ya siya mini machine na tuka machine na daga machine na tuka machine da na tada machine fisari ya kama ni na sai na fisari ba ta ya fita sanda na gama fisari shine na hawo machine na bi machine din na bi tayan akan machine ina zuwa gida shine taya ya sake shigan ciki na ramse hawo machine ihu maye Allah kudin baban ka ne a sai da wasu ya machine nan ko machine da gado ne maye ihu aya ba a cire shi giya ba kada mun sha giya machine ya sha giya to ka tuga wa yawa Maya, eh, yaro kiran. Ah, yaro, Maya, kaka na shunga je kiran ko. Soka da mai kasa. Za je. Ayuba. Eh? Ka tabbata ka ji dadi abinda nan siya maka. Na je maka kaga kambar nan da exos. Ya yi dadi, Allah. Ya fi na man shinge. Shine ka sake kana kallon mun budurwa. Budurwan ka Allah, yarinya kyo kaman karuwan galili. Zaka ci uban kai. Na sani. Allah, eh? Ya mashin ya mutu ka ya buga mashin da yake ranka ko na kamata ya kai gida kaman nawa ne ai ba kaga yanda nan siya na fisariya nan gurin ye to mashin din dama ba burki ne wani mashin din kiran wannan mashin din ba burki wai kuma yanzu haka wai zamu je mu shiga gidin trailer na ranke